Wani irin jiri ne ya kama Salim, ya yi baya zai faɗi ya dafe bango. Ɗago kansa ya don sake tabbatarwa amma sai ya ga wayan. Ba Sardauna ba dalilinsa. Mamaki bai gama sakinsa ba ya ji ƙarar buɗe toilet, jiyowa ya ganin waye ne, idonsa ya sauka a kan Sardauna. Wani irin zabura ya sai da ya faɗi ƙasa tsaban mamaki haɗe da tsoro. Kallonsa ya zilin ya ganin abin da yake. Lafiyar kalau kuwa Salim? Kasa magana ya sai ido da yake bin sa da shi. Hakan ya kular da Sardauna yasa ya fita saggarsa ya ci gaba da abin da yake kamar ba mutum a ɗakin. Ganin haka yasa Salim ya ja ƙafarsa ya fita ya jira shi ya gama shirinsa. Ni kan wallahi na gaji da zaman asibitin nan. Ami, don Allah a sallame mu koma gida kin ji? Kalanta Ami ta yi, ta wani narke fuska ta yi, kalan tausayi duk don a sallame su. Dariya ta bawa Ami, amma sai ta danne ta yi kamar bata ganta ba. Haba Ami, ki ce wani abu mana. Banza ta yi mata kamar bata ji ba. Kuka ta fara tsakaninta da Allah ita a sallame su su koma gida. A haka Dakta ya shigo ya same su sai rigima take. Lallai lafiya ya samu auta, ya faɗa yana kallonta da dariya a fuskarsa don shi ma ta bashi dariya. Gashi takardar sallamar ku ne. Miƙewa ta daga jikin Ami tana goge hawayenta. Dariya ta basu dukansu sai da suka dara. Gaskiya ya kamata Ami ta miki ƙani ko za ki girma. Wani irin kallo ta mai sai da ya tsorata domin wani kala idon ta yayi. Ko bayani bai tsaya yi ba ya fita ya bar ɗakin. Ami wai ina yaya ne? Ajiye jaka hannunta ta yi wadda take tattara kayansu ta kalle ta. Ya koma wajen aiki. Tun yaushe nake faɗa miki? Shiru ta yi tana sunkuyar da kanta ƙasa. Ita ko Ami ta ci gaba da abin da take. After 2 weeks, zaune suke a ɗakin hayar suna maimaita abin da ya faru suna dariya. Farida na nuna yadda Sauda ta yi suna sake fashewa da dariya. Yau wani kan Hairat, su waye ne suka sace ki? Farida ta faɗa tana kallonta. Shiru ta yi mata kamar bata ji ta ba. Na san kin ji ni amma kin yi kunnen uwar shegu da ni. Don Allah ki bar ni haka, ba na son tuna abin da ya wuce. Allah baki haƙuri, Sauda ta yi saurin faɗa ganin Farida na ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana. Hakan da ta yi yasa Faridan yin shiru. Umma Hanan ce ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Ansa suka yi gaba ɗayansu kallon Hairat ta tana faɗin. Fafi na kiran ki. Da to ta ansa kafin ta miƙe ta bi bayan Umma Hanan. Kusan a tare suka isa. Wajen ta samu ta zauna kusa da Umma Hanan. Gyara murya Fafi ya kafin ya sake kallon Hairat. Khadija. Ta je ya kira asalin sunanta abin da bai taɓa yi ba. Dago idonta ta yi tana kallon fuskar Fafi daga bisani kuma ta maida shi ƙasa. Kin san dai duk wani abu da zan yi ba zan cutar da ke ba. Don haka, sati mai zuwa, za a ɗaura aurenki da mijin da ya dace da ki. Tunda Fafi ya fara magana take kallonsa har ya gama. Amma ko ofan ta kasa faɗa sai daga kai kawai take yi alaman taji. Kar ki ji ba daɗi, saboda nan gaba za ki gane gata muka miki. Ami ta faɗa tana dafa kafaɗarta. Da ƙyar ta buɗe bakinta ta ansa da to, kafin ta miƙe ta nufi ɗakinta, tana tunanin wannan karon kuma waye mijin? Amma ba ta da ansar haka. Shirye-shiryen biki ya kankama ba wasa, jikin Hairat duk ya gama yin sanyi, amma ya za ta yi? Ba ta sake tsinkewa da al'amarin ba sai da aka kawo kayan auren. Duk anguwan ya ɗauki busa alaman daga masarauta ne. Duk sun yi curko-curko suna lissafin wani masarauta ne aka ba da Hairat ɗin. Gaba ɗaya ta kasa zama a ɗakin, ji take kama a tsakiyar kanta suke wannan bushe-bushen. Wayanta ne ya soma ringin amma ta kasa ɗauka saboda ba shi ne a gabanta ba. Amma ko me ta tuna sai ta ɗauka, tana ƙarawa a kunnenta, bakinta ɗauke da sallama. Ba don hankalinta na kan wayan ba, da wuya ta ji ansa wanda ya yi. Wani irin faɗuwan gaba ne ta ji jin muryarsa. Ba ta san sanda ta miƙe zaune ba, ta kasa magana. Murmushi ya dan shi lamarinta na bashi mamaki, ga rashin kunya ga tsoro. In kin gama razane-razanen, ki mun magana sai mu yi magana. Ta ji saukan muryarsa. Kasa magana ta yi miƙewa ta yi kawai ta fita daga ɗakin Farida, ta yi ɗakin Sudes. Sai da ta zauna kafin ta iya magana. Ina jin ka, kace za mu yi magana. Shiru ya yi, wato yarinyar nan dole ya gyara mata zama. Ba ma ta gaishe shi ba, sai dai ta wani ce tana ji. Zai yi maganin wannan taurin kan. A hankali ya nisa kafin ya so magana. Na san ke yi mamakin ganin ni za ki aura ko? To in kina murna, to ki daina. Dan ba zama za ki yi ba, ina da wance nake so. Kawai zan aure ki ne saboda wasu dalilai. Kasa magana ta yi jin furucinsa, amma ko ba komai dole ta mayan mai da raddi. Me ya abin murna a nan? Bayan ta aurenka da babu duk ɗaya a wajena. Wai ma a tunaninka ni ban da wanda nake so ne? Ka yi kuskure to. Yauwa da kake wani ɗaɗɗaga kafaɗa da kai kyau ne da kai. Namiji mai kyau ake rububi, amma kai baka da shi. Sai ɗan karen muni kamar an daki gwaggon biri. Kaga kenan kai ka biyo kyau. Tunda yake ba a taɓa gaya mai magana irin yau ba.
Rasa bakin magana ya yi ma, kamar zautacce haka yake kallon wayar. Na san tun da kake ba a taɓa gaya maka magana kai tsaye ba ko? To ka sani, in ka san abin da za ka faɗa ba ka san abin da za a mayar maka ba. Sabida haka, ni addu'a zan je na yi sabida kar mutane su ga fuskar shanu a gudun ranar aurena. Tana gama faɗan haka ta kashe wayan. Ta san yau ta kunna wuta a masarauta, don ransa ya ɓaci sosai. Ko a gyalenta ta fito daga ɗakin ta nufi ɗakin Farida. Sakewa ta yi suka yi ta yin taɗinsu, saɓanin da. Sun yi mamaki, amma sun ga ba fuskar tambaya shi yasa suka yi shiru. Tun da yake ba a taɓa mai abin da yarinyar nan ta mai ba, bayan ta gaya mai magana, ta kashe mai waya. Duk abin da ya faru a kan idon Salim ne. Dariya ne sosai a bakinsa, amma ba daman yi. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba da Hairat ta faɗa mai haka. Ya san ko ba komai za ta gyara mai zama, ba shi kaɗai ba har matan gidan. Musamman Jidda. A fusace miƙe zai bar falon. Jidda ta shigo kamar hauka sabon kamu, ta nufo inda yake. Tana kuka kamar wata yarinya ƙarama. Ko kallonta bai yi ba, don ƙara ɓata mai rai za ta yi. Ya raɓa ta zai wuce, ta sha gabansa ta hana sa wucewa. Wani irin kallo ya mata amma ko a jikinta. Yanzu kenan ya Sardauna fasa aure na za ka yi kenan? Bayan ka san na fi kowa son ka? Kalle ni da kyau, da me waccan kucakar tafi ne da za ka aure ta. Jin kalaman da yake kamar ruwan zafi ake watsa mai. In ya biye zuciya ba abin da zai hana bai tattaka ta ba a nan. Sai ƙara ɓata mai rai take. Jiyawa ya zai tafi, ta riƙe rigansa tana kuka. Wani irin kallo ya mata amma ta ƙi sake rigar. Fisgar rigar ya yi zai wuce ta sake riƙewa. A wannan karon wani irin mari ya zagga mata sai da ta kusa faɗuwa a ƙasa. Ke wane irin mara hankali ne? Ni sa'anki ne da za ki riƙe min riga? Tukun ma yaushe na fara wasa da ke da har za ki min haka? Jiddat wallahi ki shiga taitayinki don wallahi zan ɓalla ki a banza. Yana faɗan haka ya wuce ya barta tana sake sabon kuka. Kamar jira Salim yake ya tafi ya kwashe da dariya har yana kwanta a ƙasa. Musamman in ya kalli Jidda ya ga fuskanta da ya yi kace-kace da hawaye sai ya sake fashewa da kuka. Hakan ba ƙaramin ƙular da ita ya ba, hakan ya sa ta miƙe fu kamar za ta tashi sama ta nufi ƙofar fita. Dariya sosai Salim ya zage yake yi. Ya jiyo sautin tafiyar ogan nasa. Ya yi saurin kama kansa gudun kan layi ya biyo kansa. Tsayawa yana ƙarewa Salim kallo wanda dariya cikawa ciki amma ba halin yi. Kafin ya girgiza kai yana ƙarasa saukowa. In ka gama dariyar sai ka zo mu wuce. Sake tsuke fuska ya yi kamar ba shi yake wannan dariyar ba. Kafin ya bi bayan ogan nasa zuwa sashin Ummi. Wayansa da ke cikin aljihu ne ya soma ringin. Cikin sauri ya kai hannu ya ɗauko wayan yana karawa a kunnensa. Assalamu alaikum. Cikin ladabi ya faɗi hakan kafin ya ɗaga kai kamar tana ganinsa kafin ya kashe wayan. Mu koma. Shi ne abin da ya ce suka juya. Kai tsaye ɗakin sai nufa don ya samu ya huta. Ga ciwo da kansa ke masa. Yaya blanket ɗin gadon ya yi. Zai kwanta idon sai ya sauka akan safan maciji ras gabansa ya faɗi. Ya rasa mai alaƙansa da maciji da yake bibiyar rayuwarsa.